mu wato wani abin da zan kira mu da yake magana akan wannan rana yana da yawan gaske amma zan kira mu akan wani abu guda biyu muhimmai shine cewa al'umman da muke ciki yanzu musamman abubuwa biyu muna cikin al'umma masu rauni na duniya idan aka ce al'umma masu rauni na duniya suna da yawa akwai a Asia akwai a Latin America akwai a Africa da sauran kasashe bayan muna cikin al'umma mai rauni muna cikin al'umman bakake na duniya wanda akai shekara daruruwa ana mai da su bayi to wayannan abubuwa na rauni da kina magana akai ya kamata mutum ya gane cewa yana cikin masu rauni wanda ya kamata su tashi su nemi haƙƙin su su sadaukar saboda Allah su sadaukar da rayukan su da dukiyar su da komai domin neman izza a duniya da lahira to magana nan da nake shi ne wayanda suke da karfi na duniya sun dauka cewa duk arziki a ko ina yake a duniya nasu ne mutanen da suke wajen ba su cancanci su yi amfani da wani arzikin ba kuna da mai ba naku bane to abin da malaki cewa inda ma za su zo su ɗibi mai din to su ɗibi mu amma su bar mana addinin mu su bar mu rayu su bar mu mana a'a in sun zo ɗiban mai ba sa so ku yi addini sannan kuma ba sa so ku zauna lafiya saboda haka za su zo ɗiban mai sai su bada makamai a ta kashe-kashen juna kun ga sarar liyon yadda aka yi al'ummomi su ta hanyar al'ummai su ta gugutsara hannayensu ka ga mutane ɗaruruwa duk an gutsere musu hannu biyu gaba ɗaya ku duba kasashe daban-daban da ake ɗiban diamond irin su Congo Kinshasa da su irin Rwanda ɗin da su Burundi da sauransu miliyoyin mutane aka kashe amma su wa suka kashe mutanen ne da kansu sai a ba wannan makami a ba wannan makami sai su fada su kuma sun daina ɗiban sinari sun daina ɗiban diamond ba su daina ba sanda mutanen Afirka suke kashe junansu sannan mutanen Afirka suke kashe junansu suke yanka hannayen junansu suke gutsara kafafuwansu masu ɗiban zinari jirage kullum yana tashi da zinari yana fita da shi wannan Trump ɗin kuna kallo yake cewa magana kada ya ja magana amma a cikin magana akwai abin da ya faɗa na dalilin da yasa baya son mutanen Afirka yace baya son bakaken mutane amma abubuwan da ya faɗa da yawa daga ciki ya faɗa abubuwan takaici wanda mutane wanda suke shugabannin Afirka da wanda suke karatu na Afirka da za su yi tunani zai fi yake cewa saboda mutanen Afirka ba su da hankali ba sa iya tsara abin da za su yi na shekara ɗaya yace bakin mutum baya iya tsara abin da zai yi a ƙasansa na shekara ɗaya sai yake cewa kuma shugabanninsu su ne suke sato kuɗin su kawo ƙasanmu amma in sun koma cikinsu za ka ga suna kaɗa musu rawa suna komai ya ce shugabanninsu ba abin da suka sani sai su shiga coci na ƙarya su zo suna zinace-zinace suna shashayin giya amma duk kuɗaɗen mutanensu sun sace sun kai Amerika sannan kuma mutanen su ne suke